Kalaji. Ina ta ka fita ba? Ban za aikin hoto. Yanzu renin har ya kai haka? Ai wannan zagi ne. Ku rasa wanda za ku zo ni? Yancin so nake so, yancin so haka ne, yancin so lallai, yancin soyayya. Hajiya Maimuna. In shigo gidan nan in ga wani abu da ba daidai ba. Ranku zai ɓaci sai na ɓata muku rai wallahi. Ba za ku taɓa sanin kaina ba. Banza kurum. Yancin so nake so, yancin so haka ne. ba saboda haka ya wulakanta su. Shi yasa muke baka shawara a matsayin ka na dan mu da ka daure ka cire ta a ranka don ba zai taɓa ba mu auren ta ba. Don ma ya ce gidan zai ƙara ganin ƙafa makofar gidansa a shirye ke da ci mana mutunci. To shikenan baba. Insha Allah zan daure. Zan cire ta daga raina. Dan ba zan so a wulakanta ku saboda son zuciyana ba. Allah ya zaba maka da wadda tafi alkhairi. Amin. Allah maka albarka. Amin. Amin. Yancin so, yancin so. Malam Kamilu.
masha Allah. Yancin so nake so, yancin so haka ne, yancin so lallai, yancin so Iklima, soyayya na da matukar muhimmanci a gare ni. Dan shine sirrin wanzuwa na a doron duniya. Shi yasa na fifita shi akan komai a duniya. yancin so. Kuma gashi ke ce wacce Allah ya zaba mu a matsayin ma'abociyar soyayya ta. Shi yasa kika fi min kowace mace muhimmanci a rayuwata. Yancin so. Sai dai gashi mahaifinki baya son halaka ta da ke. Dan kawai ni talaka ne. Iklima ina son ki. Yancin so. Duk ran da na rasa ki. Na san wa'adi na ya zo ƙarshe. Mutuwa zan yi. Ba za ka mutu ba Uzairu. Yancin so. Har yanzu babu abin da zai raba ni da ba hannuna ka kama. Yancin so muke. Ka kai ni duniyar da ba kowa a cikinta. Mu rayu daga ni sai kai, sai furanni da tsuntsaye. Da ba wani ɗan adam da zai zo ya zama barazana ga soyayya. Yancin so, yancin so, yancin soyayya. Ah,
aure kenan. Na faɗa miki in zaki mu'amala ki san da irin matan da zaki na mu'amala ba idan irin wannan ba. Kuma na faɗa miki in na ƙara ganin wannan yare irin wannan matan a gidan nan ni na san matakin da zan ɗauka. Yanzu haka ma bari ki gani. Mai gida don Allah ka dawo ai ta tafi. Ashe da bana nan irin wutar da za ta kunna min a gida kenan. Shi kenan za ta haɗa mu ta zo kina ganin baƙina a matsayin cewa kamar ni ba mai ɗauka ɗawainiyar gidan nan ba. Kai haƙuri mai gida ai kai ma ka san ba halayya ta bace. Amma ki faɗa mata in na ƙara ganin ta a cikin gidan nan wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kanta. Na fita sai na dawo. Mai gida don Allah ka yi haƙuri sai ka da Allah ya tsare. Yancin so, yancin so, yancin so. Amina, yau ban gane miki ba. Akwai abin da yake damun ki ne? Dan Allah ki faɗa min. Isaac, ka yi gaggawan turo magabatanka gurin mahaifina. Idan ba haka ba, akwai wani mummunan al'amari yana shirin faruwa. Me yake shirin faruwa dan Allah ki faɗa min? Abbana ne yake so haɗa na aure da ɗan abokinsa. Sakamakon sun je wani gidan an hana shi. Amina, dan Allah kar ki yarda ki aure wani in ba ne ba kamar yadda kin gani da sauri. Yancin so, yancin so, yancin so, yancin soyayya. Me sunanka ne? Sunana Isaac. Tashi. Isa, wannan yarinyar ka ji ni da kyau. Na riga na yi mata miji. Kuma nan ba da jimawa ba za a ɗora aure. Don haka ba na son ganin ka kofan gidan nan daga yau. Ka ji na gaya maka. In kunni ya ji, to jiki ya tsira. Kuma nan ba da jimawa ba za a ɗora wannan aure. Tashi ka bani. Tashi ka bani sai ce. Yancin so, yancin so. Yancin so, yancin so, yancin so, yancin soyayya. Yancin so, nake so, yancin so, haka ne. Yancin so, lallai. Yancin soyayya. Yancin so muke nema. Yancin so muke nema. Kina da abin dariya wallahi. Uzairu, Yancin so. I love you. I love you too. Yancin so. Sai na dawo. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. A dawo lafiya. Yancin so, yancin so,
yancin so, yancin soyayya. Ya ce yana zuwa. To na gode. Da 'yar abokin mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikrima! La ilaha illallah. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم
na zo ne in maka gargaɗi. Fito min da ƴata. Wallahi in ba ku fito min da ƴata ba wallahi za a ji mu. Da ni da wallahi ko da ina ne za mu je da ku. Gaskiya na ce maka kar kai wasa da ni. Ka gaya ma ɗanka tun inda kuka je. Alhaji bare taba yiwu ka zo wajen ibada kana daga ma ladan murya a wajen ibada masallaci ba. Kai inda ka bari baka san nan masallaci ba ne? Baka san wajen ibada ba ne? Abin da aiki ya mun. Kai kake nan. Za ku ji. Muna sauraron ka. Bara mu yadda mutum muna raya cima ladan mutunci. iyali shi Za ku ji. Yancin so, yancin so, yancin so, yancin soyayya. Yancin so, nake so, yancin so, haka ne. Yancin so, lallai, yancin soyayya. Yancin so muke nema. Assalamu alaikum. Oga na wuni. ya gajiya Lafiya kalau. Oga lafiya da na ganka a cikin wannan halin. ba komai Daman na je shago ne kuma na ga shago a kulle. Na ce bari in biyo gida to in duba ka saboda lokacin da bude shago ya kamata ce yayi. wala ne ba ban san lokaci ta ba amma ba zan samu zuwa ba sai dan baka ki Okay. Assalamu alaikum. Uzairu ko? Malam lafiya. A ɗinki muka kawo masu. Ina kayan da za a ɗinka muku? A wajensa za mu sayi yadin kuma har ya ɗinka mana. ni ne Uzairu Kai ne Uzairu? Ƙwarai. Ana buƙatar ganin ka a ofis namu. Eh? Eh. lafiya kalau Mun je can za ka ji. Ku gaya mana me faru kwanan sai mu sasanta. Zo mu wuce, ba mu da lokaci. In ka je ka ji. Mai gida wani station ɗin ne? Na wajen hanyar Central Park. Allah bai me yake faruwa ne Duka
ciki zai bayani. Allah bai, ina da magana da Allah. Ina jin ka, me yake faruwa? Uzairu, Na'am baba. sanin kanka ne a kullum ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Ka kasance mai faɗan gaskiya a kowane hali. Kar ka ba shari'a wahala. Kar ka bani wahala a matsayina na mahaifinka. Ka gaya wa yallaɓai gaskiyar laifin da ake tuhumar ka da shi. Labai. A baya na so na ma shari'a tauri. Amma mahaifina ya tunasar da ni irin nasiyan da yake yi. Ya zama dole na faɗi gaskiya. Tabbas, halakin bata ikilima yana kaina. Amma a halin yanzu, yancin so ta Ta yi me? Kai magana mana jawo.